To jama'a barkamu da shigowa cikin shirin sunana Umar Adam Babangida Baɗayaji ko mai gabatarwa na wannan shiri mai farin jini mai ƙayatarwa kuma mai nishaɗantarwa. Wato shirin barka da sallah daga zauren soyayya. Yau tare da ni akwai baƙi baƙonmu da farko barka da shigowa. Barka. Me kake da suna? Yusuf Sajid Babangida. To barka da shigowa cikin shirin. Sai kuma baƙonmu na biyu? Salim. Salim Babangida. To barka da shigowa. Jama'a kamar yadda kuka ji muka gabatar da shirin an yi sallah kuma yau sati guda ke da sallah saboda haka muka cewa ya dace a ce mun kawo muku shirin barka da sallah. Zan so na fara tambayan Sajid ko? Sajid ka ci nama a sallar nan kuwa? Na ci. Allah ko? Allah. Okay, ya kuma maganar kayan sallah? Kayan sallah kwaya nawa aka maka? Kwaya uku ne. Uku? Eh. Kai kadai? Dukanmu. Dukanku? Ku nawa ne a gidan naku? Hudu ne. Okay, ku hudu. Okay, Salim, ka ci naman sallah? Kun je yawon sallah kuwa? Okay, to gidaje nawa kuka je yawon sallah? Shida. Lallai kun sha daɗi. Okay, da kuka je yawon sallah da me aka ba ku? Shinkafa. Da nama. Da kuma zakes. Hada kuɗi ma? Ka ce kun sha daɗi kenan. Okay, Sajid, idan aka ce barka da sallah Bahaushe na nufin menene a takaice a fahimtanka idan aka ce barka da sallah? Ko me yasa ake ma barka da sallah ma? Zai ku taya mutane farin ciki. A je a taya mutane farin ciki ko murna. Okay, to mahaifiyarka tana da raye ko ba ta raye? Tana raye. Okay, da ka je ka ziyarce ta ya ka ji? Daɗi. Ka ji daɗi sosai ko? Okay, kai fa Salim, to menene fi maka daɗi a sallan nan? Ziyara. Okay. To me amfanin yin ziyara? Ji daɗi? Salim, kana aji nawa ne? Uku. Okay, aji uku. Sajid, kai kuma kana aji nawa ne? SS1. Okay. Okay, to Yusuf Sajid, nawa ka samu misali ko ce dukanku da kuka tafi yawon sallah nawa ka samu kuma akwai wanda ya muku alƙawari zai muku kyauta ko bai muku ba? Mun samu 2,000. 2,000? Okay. Okay, akwai wanda ya muku alƙawari kuma kamar cewa zai muku barka da sallah? Akwai. Ya muku? A'a tukuna. Okay, Yusuf Sajid, a ƙarshe ya kaji da aka gayyace ku zuwa wannan kamfani don yin tattaunawa da ku a barka da sallah? Ji daɗi sosai kan. Okay. Muka zo nan. Okay. To wace addu'a kuma za ka yi wa ita wannan kamfani? Na mu addu'a ya ƙara buɗi ya sa kamfanin nan ta ci gaba. Ya kaji da ziyarar da muka kawo mana wannan kamfani? Na ji daɗi ke zuwa ofishi. Okay. To wace addu'a kuma za ka yi wa kamfani? Na mu addu'a Allah ƙara buɗe ofishi. To shi kenan mun gode tare da fatan idan Allah ya kai wani sallah nan gaba za ku yi tattaki kuma ku sake zuwa wannan studio namu mai farin jini na zauren soyayya tare da fatan Allah sa ku koma gida lafiya ko? To thank you very much. Allah sa ku koma gida lafiya kuma gaida ɗan uwanku ko? Saura da waye ne suke gida wanda ba su zo nan ba? Mutane biyu. Biyu? Waye da waye? Ahmad da Abdul Gaffar. Ba wani kuma? Sai mutum ɗaya. Waye? Aliyu Haidar. Okay, Aliyu Haidar ɗan hauta kenan ka ce. Okay, to shi kenan. Mun gode tare da fatan Allah ya taimake mu. Za mu shiga kashi na biyu cikin shirin yadda za mu tattauna tare da wato haziƙan matasa su ma mu ji a ɓangaren su wani irin fama suka yi ne musamman ma iyaye waɗanda suka zauna da mahaifansu ko ko ce su kowa yaran su hidima. Sai kuma za mu zo mu tambayi 'yan mata su ma ya suke ciki sa'annan kuma akwai abinci da ake a sallah. Wai mai sunan wannan abinci wanda 'yan mata ne kawai suke yi su kai masa marika. Za mu so mu sani a comment section insha Allah. Tare da fatan za ku ci gaba da sauraron wannan gidan mai albarka wato na zauren soyayya Endless Love Stories.